Assalamu alaikum, barkamu da raka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna taskar Bollywood da na Tollywood. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi PRABHAS wanda aka fi sani da Bahubali. Sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jarumi PRABHAS an haife shi 23 ga watan Oktoba 1979 wanda ya daidai da shekara 42, kuma an haife shi a cikin Chennai da ke India. Kuma jarumi PRABHAS jarumi ne wanda iya acting kware da gaske, kuma yana ɗaya daga cikin jarumai a India wanda suke ɗaukar kuɗi kware da gaske. Sannan jarumi PRABHAS ya yi makaranta a India, kuma a nan ya kammala karatunsa. Bayan ya kammala karatunsa ne inda ya shiga harkar fim gadan-gadan. Jarumi PRABHAS fim ɗinsa na ƙarshe shine Sahu, daga shi bai ƙara fito aiki ba wanda ya fita 2019 kenan, kuma ya taka rawa ƙware da gaske. Sannan kuma yana shirye-shiryen zai sakar muku sabon fim ɗinsa mai suna Tarihin, kuma zai fita a wannan shekara ta 2022. To kaɗan daga cikin tarihin jarumi PRABHAS. Yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jaruman. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Vekanta Sanirayara PRABHAS Raju. Sunansa Ofalapti Suryarayara Raju. Sunanta Seva Kumar. A'a, ba shi da aure. Sunansa Allu Arjun, kuma jarumi ne a masana'antar Tollywood, kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki daya. Na farko akwai Bahubali 2, sannan na biyu akwai Bahubali 1, sannan akwai Dalin wanda ya fita 2010, sannan akwai fim ɗin Sahu wanda ya fita 2019, sannan akwai Mr. Perfect wanda ya fita 2011 da dai sauransu. Yanzu yana zaune a Jubilee Hyderabad. Na farko akwai Diwar, sannan na biyu akwai Man of Power, sannan uku akwai Munna, sannan huɗu akwai Ravil, sannan akwai Return of Ravil 2. Na farko ya ɗauki South Indian International Movie, sannan uku ya ɗauki Donkey Award, sannan uku ya ɗauki ETC Bollywood Business Award, sannan ya ɗauki Satosh Film Award da dai sauransu. A nan muka ƙarshen wannan shiri namu inda kuka yi tarihin jarumi PRABHAS, kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki daya, kuma jarumi ne wanda ya iya fina-finai kware da gaske, kuma ya iya fina-finai masu ma'ana. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya turo tambayoyinku akan jaruminku. Mun gode, mun bar ku lafiya.